Ke yan mata ki ji mana, na ga sai wani binki nake, sai wani tafiya kike yi da Allah, ya kike min irin wannan ne? Ba na son irin wannan harkas, kin gani? Ki tsaya mana da Allah mu yi magana. Malam, menene kake ta bina? Kana yi kana ta wani kikifta min idanu, ni ba na son irin wannan. Ke da Allah ba za ki fahimta bane ba, a nan gaba ke dan akwai shagona, kin gane? To idan muka je nan gurin, a nan ne za a gudanar da komai yadda ya kamata, ko kin gane? Akwai shagona nan za mu shiga ni da ke. Kai, ya za ka same ni ina tafiya, ka ce min wai in je mu shiga shagonka. Wannan ai rashin tarbiyya ne. Ni gaskiya ba haka nake ba, kuma ni ba iska bace ba. Ke da Allah ki fahimta mana, ni ma ba dan iska bane ba, kawai dai ina so in je mu rage lokaci ne. Kin gane? Haka kawai nake so. Amma ni ma ba dan iska bane, kawai dai ai ba zai wuce minti 30 ba zuwa awa 1 zamu da ke, kawai sai in sallame ki tafiya ki inda zaki. Malam, ka daina gaya min wannan maganar, ko in kifa maka mari yanzu nan. Ha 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 ha, ni fa tun da na ganki kin yi ruwan nan ko, to kawai ni na san zaki daɗi, ko shi yasa na biyo ki in je mu rage lokaci, wannan shi ne kawai, ba wani abu bane ba. Malam, ni fa na fuskanci baka ji, kai kawai ka daina bina, ni ka daina min wannan maganganun, ni wa'azi ake min a gidanmu. To ai normal ne, idan a gidanku an miki wa'azi, ni kuma sai ki zo in miki wa'azi. Kin gaye, amma ya za a ganki kin fito ma irin wannan shiga ki ce a gidanku ana miki wa'azi. Sai dai wa'azi, ni ne zan miki dukkanin irin wa'azin da kike so, saboda ni din nan na san kan harkar tsiya iri da iri. Ni dai ka taimaka ka rabu da ni, ka daina bina, kawai ni abin da zan gaya ma kenan. Karki damu, zan bar ki yanzu, amma zuwa jima'a za mu haɗu da ke ko kuma wani lokacin, domin ni dai tunda na yi sha'awar ki, dole ne sai an yi harkoki da ke, kin gane? Kawai yanzu dan haka ki tafiya ki, ni na rabu da ke, ki je kawai. Hausa Cartoon TV za ta ba mu nishaɗi, Hausa Cartoon TV za ta ba mu nishaɗi. Hausa Cartoon TV ta ce ta mu ce. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan ku tura zuwa ga masoya. Hausa Cartoon TV ta ku ce masoya. Ni ma ina son Hausa Cartoon TV, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.